من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. mun gode Allah da ya kawo mu wannan lokaci domin ci gaba da karatun littafin mu mai albarka shine sahihu muslim. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kwana babi na 24 a cikin wannan kitab, babu targhib fi qiyam rabbana wa huwa tarawih. Babi da yake magana akan kwadaitarwa a cikin tsayuwar watan Ramadana, shine yin sallah a cikin watan Ramadana ta qiyamul laili. Shine ce qiyamul Ramadana, yace wa huwa tarawih, kuma shi ake ce ma tarawih. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة. Imam Muslim yace Yahya ibn Yahya ya ce na karanta daga Imam Malik daga Ibn Shihab, shi ko Imam Malik ya karba daga Ibn Shihab az-Zuhri daga Humayd ibn Abdurrahman, shi ko daga Abu Huraira. Wannan hadisin muwadda ne kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda yayi tsayuwar watan Ramadan imanan, saboda imani da kuma ƙaunar lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya taba gabatarwa na zunubinsa duka gaba ɗaya, Allah ya yafe masa. Wannan wani abun fadala ne da duk in watan azumi ya kama mukan faɗakar. In watan azumi ya zo, musamman ranakun da muke buɗe tafsiri, muka faɗakar kan cewa musamman wannan hadisi muna yawan jan shi a irin wa'annan ranaku saboda a ƙara tuna ma al'umma akwai fadala mai yawa cikin wannan sallar ta tarawihi da ake yi. Duk mutumin da ya yi wannan tarawihin tun farkon azumi har ƙarshe saboda imanin wahati sabon imani, saboda imani da abin da yake yi, imani da kuma ƙaunar lada, ƙaunar samun lada ba don riya ba, ya yi saboda Allah shine imanan wahati sabon. don imani ya yi shi akan imani da kuma ƙaunar lada, ba don riya ba, ba don ayaba masa ba, ba kuma yana yi ne don ya ga mutane kawai suna yi ba. To duk wanda ya yi wannan qiyamul layl, duk zunubin da ya taɓa yi Allah ya yafe masa. Allah ya muna gafara. Wa haddathana Abd bin Humayd akhbarana Abd al-Razzaq akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Abi Salamah an Abi Hurairah qala, Abu Hurairah radiyallahu anhu yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yuraggibu fi qiyam Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitarwa akan ayi qiyamul Ramadan, tsayuwar watan Ramadan, min ghairi an yamurahum fihi bi azima, amma ba yana umurtar mutane akan dole ayi ba, a'a yana dai kwadaitarwa duk wanda yake kaunar lada sai yayi. Fa yaqulu, har yakan ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, duk wanda yayi tsayuwar watan Ramadan imanin, saboda imani da kuma ƙaunar lada, wafira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya taɓa gabatarwa na zunubinsa.
shine imanin yana mai gasgatawa shi. Imam Nawawi yace tasdiqan bi annahu haqqun muqtasidan fadilatahu gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubinsa Allah ya yafe masa. wa tuwaffiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal amru ala dhalik, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, lamari da yana akan haka cewa an kwadaitar, ba a ce dole ba, kuma kowa yana iya yi a gidansa. Duk da za mu je a gaba, manzo Allah ya taba hitowa rana ta ɗaya yayi da mutane kaɗan, rana ta biyu aka yi yawa, rana ta uku aka taru, da ta ukun ko ta hudu sai manzo Allah ya ki fitowa. Za mu kai ga hadisi. ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر، sannan lamari ya zamanto akan haka har khilafar sayyidina Abubakar shekara biyu, wa sadaran min khilafati Umar ala dhalik, har farkon khilafar sayyidina Umar haka ake, ana dai kwadaitarwa akan aikiyamu rabbana, amma ba a ce dole ba. Sannan shi sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ya fara hada mutane akan su yi sallar tarawihi ai jam'i a masallaci, bayan wancan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Bare iske mutane ma suna yace ni'matul bid'atu hazi, kamar da Imam Malik ya rawaita a cikin mu. Wa haddathani Zuhair bin Harb haddathana Mu'adh bin Hisham haddathani abi an Yahya ibn Abi Kathir qala haddathana Abu Salamah bin Abdurrahman anna Abu Hurairah haddathahu, Abu Hurairah yayi musu hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man sama rabbana, duk wanda ya azumin watan rabbana imanin yana mai gazgatawa, wa hatisaban yana mai kaunar lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya gabatu na zunubinsa. Wa man qama lailatul qadri, duk kuma wanda ya samu yayi tsayuwar lailatul qadri imanan dan kaunar lada, wa hatisa imanan yana mai gazgatawa, wa hatisaban da kaunar lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, shi ma an gafarta masa duk abin da ya taba gabatarwa na zunubinsa. Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana. Haddathani Muhammad ibn Rafi haddathana Shababatu haddathani Warqa'u an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah an an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce man yaqum lailatul qadri, duk wanda ya samu ya dace yayi qiyamul layli a cikin watan a cikin daren lailatul qadri, fa yuwafiquha, ya dace da lailatul qadri. Mai riwaya ce urahu qala, ina ganin ya ce ma imanan wati saba, dan gasgatawa da kuma kaunar lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya taba gabatarwa na zunubinsa gaba daya, Allah ya yafe masa. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات ليلة. النبي صلى الله عليه وسلم يا صلى مسلاتي أواني داري فصلى بصلاته ناس. sai mutane suka taru suka yi sallah da sallar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadana. Manzo Allah ya fito masallaci da daddare, ya fara nafilfili kawai, sai mutane duk wanda ya zo masallaci zai sallah sai ce a ai fa ga annabi can, sai je ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka yi ta yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa salla bi salatihi nasu thumma salla min alqabila, sannan gobe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fitowa da daddare yayi sallah a masallaci. Fakathuran nasu, sai mutanen da suka fi na jiya yawa suka taru a bayan shi suka yi sallah. Summa ijtama'u min al-lailati ath-thalithati aw ar-rabi'a, sannan aka taru aka cika masallaci dare na uku ko dare na hudu, shakkul rawi. Falam yakhruj ilaihim rasulullah, akai ta jira manzo Allah ya fito, sai bai fito ba sallallahu alaihi wasallam, dare na uku ko dare na hudu. Falamma asbaha qala, da aka wayi gari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ra'aytu allazi sana'tu, naga abin da kuka yi jiya, ba kun cika masallaci da daddare ba kuna sauraron in fito. Manzo Allah ya ce na gani. Falam yamna'ni min al-khuruj ilaykum, ba abin da ya hana in fito zuwa wajen ku,
illa anni khashitu an tufrada alaikum, sai dai ina jin tsoron a farlanta muku hakan, shi yasa ban fito ba. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai ba al'umma wahala baya so. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, mai tsananin tausayi ne. Har aiki na ibada gudun a farlanta ya zama mutane ba su iya tsayawa da haƙƙin abun, sai manzo Allah ya ki sallallahu alaihi wasallam. Akwai ire-iren wannan da yawa wanda a karatuttukan mu na baya mun ba da misalai da yawa akai su. Qala, mai ba da riwayan nan yace wa zalika fi rabbana, hakan ko ta faru a cikin watan rabbana. Wa haddathani harmalatu bil yahya, yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli wudu'i, ba dan kai in tsananta ma al'ummata ba da na umurce su su ringa yin aswaki duk lokacin da za su yi alwala. Duk lokacin da za a yi sallah, alwala da za a yi sallah to a yi aswaki. Wannan dai abu ne mai kyau, amma manzo Allah bai wajabta ba saboda tausasa ma al'umma. Bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Yace an ibn Shahab qala akhbarani Urwatu ibn Zubair, Urwatu ibn Zubair ya mini hadisi anna Aisha ta akhbaratu, cewa sayyidatina Aisha radiyallahu anha Siddiqa bintu Siddiq ta gaya masa, akhbaratu ta masa hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil layli fa salla fil masjid. Manzo Allah ya fito a cikin dare sai yayi sallah a masallaci. Fa salla rijalun bi salati, aka samu wasu mutane suka zo suka bi annabi wannan sallah ta nafila. Asbahan nasu yatahaddasuna bizalika, da gari ya waye sai aka yi ta labari ya gama gari. Ai fajiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci yayi sallar nafila, kuma mutane sun taru an yi sallar nan tare da shi. Asbahan nasu yatahaddasuna fa sama akatharu minhum, aiko da dare wa zai jira, an ce annabi ya fito masallaci an yi sallah, sai mutanen da suka fi na jiya yawa sai suka taru a masallaci suna jiran fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi lailati thaniya, kuma manzon Allah ya fito a dare na biyu. Fa sallu bi salati, suka yi sallah da sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asbahan nasu, aiko da gari ya waye labari sai ya ƙara yaɗuwa fiye da jiya. Fa asbahan nasu yazkuruna zalika, mutane kowace anguwa abinda ake faɗa kenan, jiya da shekaran jiya duk annabi ya fito an yi sallah a masallaci. Wa kasura ahlul masjid min al-lailati salisa, aiko dare na uku sai masallaci ya cika tanqim, an ji annabi yana fitowa. Wa kharaja, manzo Allah ya fito fa sallau bi salati, mutane suka yi sallah da sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bi shi wannan sallar ta nafila. Falamma kanatil lailatul rabi'a, da dare na hudu yayi, ajazal masjidu an ahlihi, aikan masallaci ma bai dauke mutane ba, an cika tanqim, an cika masallaci ana jira annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam. Falam yakhruj ilaihim rasulullah, akai ta jira har asuba manzo Allah ya fito. Fada fika rijalun minhum yaquluna, wasu mutane suka hadu suna cewa as-sala as-sala, ya rasulullahi lokacin sallah yayi, as-sala as-sala. Walam yakhruj ilaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kyale su bai fito ba. Hatta kharaja li salati al-fajr, ai annabi bai fito ba har sai da asuba ta yi. Lokacin da ya saba fitowa lokacin sallar asuba, lokacin ya fito. Falamma qada al-fajr, da manzo Allah ya kammala sallar asuba, aqbala ala an-nas, sai ya fuskanci mutane, thumma tashahhada, yayi abinda yake bude huduba da shi, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Faqala, manzo Allah ya ce amma ba'du, bayan haka, fa innahu lam yakhfa alayya sha'nukum, duk abinda aka yi jiya ba abinda ya buya gare ni, na sani sarai. Al-laila, jiya, idan abu ya faru jiya da daddare, tun daga wayewar gari, huduwar alfijir har ya zuwa 12 na rana, ana yi cewa al-laila, jiya. Amma in 12 ta wuce sai da ce al-bariha, jiya.
manzo Allah ya taba fitowa da asuba yace wulida li allailata mauludu, jiya da daddare an haifa mani da, musammaitu bismi abi ibrahim, na masa suna ma na sanya masa sunansa ibrahim. Allaila in ka jance allailata to da safe ne ake magana, amma in rana ta raba tsaka 12 ta wuce sai dai a ce albariha, daren jiya. Allaila ta riga ta wuce, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lam yakhfa alayya sha'anukum allailata. Shi yasa yana da kyau a karanta fiqhul lugha, a karanci fiqhu na lugar larabci, duk maganganu ko ina a san inda ake sa su. Yasa wanda bai kware ba sai littafi ya gafa daidai yayi, amma masana su ce ba fa daidai bane, ba fa daidai bane. Kaga tunda aka ce da asuba, yanzu misali da wani magana ne ba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace albariha lam yakhfa alayya sha'anukum albarihata, sai a ce bai daidai ba tunda an ce daga gama sallar asuba ne. To dama daga afsahun nasi fasihul lisan sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana afsahul arab bai da annimin quraishi. Wani abu da malaman balaga suke cewa takidul madhi bima yushbihu zamma, ni ne nafi kowa fasaha a cikin larabawa, sai dai ni cikin quraishawa nake. To wannan sai kaga kaman to sai ashe quraishawa kenan sa aka ci manzo Allah ya fito cikin su ya zama mai fasaha akan yanda zancen yake, yadda za a fahimci zancen. Sa aka ce fito ya zama mai fasaha amma su ba masu fasaha bane. To ba haka bane abu. Wannan an ƙara ƙarfafa yabo ne da abin da yake kama da zanti. Yace ana afsahul arab, ni na fi kowa fasaha a cikin larabawa, bai da annemin quraish, tare da cewa ni a cikin quraishawa nake. To su ko quraishawan sun fi kowa fasaha a cikin kabilun larabawa. Daga shine takidul madhi bima yushbihu dhamma, karfafa yabon abu. Menene me daliya yake fada, qaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa mawlidi. Mutane ne waɗanda suke makwabcinsu ma, in makwabtaka ma kai da su zaka zama mai girma. Azizun jaruhum lakinnahum, sai dai su. Kaga mai sauraro zai faɗi wani abu na tawaya gare su, yace ai mutum ma yana barin uwaye ne da garin da aka haife shi saboda ya zauna tare da su, saboda daɗin mu'amalar su da daɗin zaman su. Islamim an walidaini wa maulidi, daga takidul madhi bima yushbihu zamma. Walakin fa innahu lam yakhaf alayya sha'anukum al-laila, lamarinku ajiya bai buya gare ni ba, na sani sarai abin da ya faru. Walakin ni khashitu an tufrada alaikum salatul layl, sai dai na ji tsoron kar in fito a ci gaba da yi ya zamanto an fardanta muku yin sallar dare. Fata ajizu anha, sai ya zama kun kasa. Annabi mai son sauki ne. Sallah ta farilla ma da aka bashi, da ya dawo wurin Annabi Musa ce koma ka ce a rage maka, aka yi ta rage sallar nan guda 50 har sai da suka dawo salloli guda 5. حدثنا محمد بن مهران الرازي حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي حدثني أبدة عن زر قال سمعت أبي بن كعب يقول، yace naji Ubay bin Ka'b yana cewa, Ubay bin Ka'b yana cikin mahaddata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin sahabbai. To naje yana cewa waqila lahu, an ce masa inna Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya kulu yana cewa man qama sanata asaba lailatul qadr, duk wanda ya tsaya kullun duk dare yayi ta yin qiyamul layli har tsawon shekara cif, to wannan ya dace da lailatul qadr, tabbas ya samu lailatul qadr. Faqala Ubayy yace wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin da babu wani ubangiji sai shi kadai.
innaha lafi ramba. Lailatul qadari a cikin watan Ramadana take. Ya halifu ma yastafni, yana rantsuwa baya ko togace komai. Wa wallahi inni la'alamu ayyu lailatin hiya, yace kuma wallahi na san kowane dare ne. hiya al-lailatu allati amarna biha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi qiyamiha. Ita ce daren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu ringa yin qiyamul layli a cikin daren. Hiya lailatu sabihati 27, ita ce daren 27, wanda ko da gari zai waye 27 ga wata. Hiya lailatu allati amarna biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qiyama, hiya lailatu sabihati 27. Wa amaratuha, alamar da ake gane ita lailatul qadari, inji Ubay, an taqalu ash-shamsu fi sabihati yawmiha bayda'a la shu'a laha. Rana ta fito ba ta da haske sosai, kamar linshi, zaka ga an yi ne ana linshi. Shine alamar da ake gane daren lailatul qadari. Ita lailatul qadari dai, wato an ambata ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutanen da suka gabata akwai wanda ya shekara 1000 yana rike da kayan yaƙi yana jihadi don tsaye da kalimar Allah. Ba shekara 1000 nake so in ce ba, wata 1000. Wanda ya wata 1000 sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, al'umma ta gashi ba su da tsawon shekaru. Al'ummarsa yana cewa 60 aw 70, qallaman yujawizuhunna. Mafi yawa girbi wannan al'umma shekara 60 ne zuwa 70. Kaɗan za ka ga mutumin da ya wuce shekara 70, lissafi mai kyau a ce ya wuce shekara 70, kaɗan ne. Sai Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lailatul qadr, kuma a cikin daren lailatul qadr ne aka saukar da alqur'ani a nan sama ta farko. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Allah ya saukar da alqur'ani a sama ta farko a cikin daren lailatul qadr. To idan daren lailatul qadr mun karanta a baya, duk wanda ya samu ya kiyamul laili a ciki, to Allah zai bashi aljanna. Imanan wati sabon gufir, Allah ya gafarta masa duk zunubin da ya taba yi. Malamai suka ce in ka dace da lailatul qadari, ka yi kokari ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah so uku, ko da so uku ne. Allah zai gafarta maka zunubanka, kuma Allah zai baka aljanna. Sayyidatina Aisha radiyallahu anha ta ce ya Rasulullahi, da zan dace da lailatul qadr me ya kamata in yi? Zalla ce kice Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ita lailatul qadr tana nan ko yaushe. Akwai mutane ƴan kaɗan da suka ce a ai lailatul qadr an ɗauke ta tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna kafa hujja da hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaita ta kan Ubadah ibn Samit. Wata rana manzo Allah ya fito da zimmar zai gaya ma mutane ai ga daren lailatul qadr, ya ayyana musu daren. Sai ya samu wasu mutane su biyu suna dan hargitsi tsakanin su, sai manzo Allah ya tsaya yi musu sulhu. Bayan ya kammala musu sulhu, sai ya ce da ko na fito in gaya muku daren lailatul qadr, sai na samu ga wasu mutum biyu wasu mutane suna hargitsi haka, na tsaya in sulhi tsakaninsu, kuma gashi yanzu an ɗauke farufi'at, an ɗauke mani ita. Wa asa an yakuna khairan lakum faltamisuha fit tasi'ati was sabi'ati wal khamis. Hadisi yana cikin sahih al-Bukhari ta kan Ubadah ibn Samit. Manzo Allah ce nazo in gaya muku, to na samu ana hargitsi
in tsaya sulhin hargitsi gashi an ɗauke ta, sai wasu malamai suka ce ai shikenan an ɗauke lailatul qadr kenan daga wannan lokaci. Malaman da suke musu raddi suka ce ai cikin hadisin ba za ku gane ba a ɗauke ta ba. A cikin hadisin gashi ko annabi ya ce kharajtu li ukhbirakum bi lailatul qadri wa talafal farfiat wa asa an yakuna khairan lakum. Ya za a ce an ɗauke lailatul qadr kuma abin ya zama alkhairi? Ko ba ma wannan ba, manzo Allah ya ce to faltamisuha fit tasi'ati was sabi'ati wal khamisa, ku neme ta a mara na goman ƙarshe. Shine ne muktasar yake cewa wal muradu bit tasi'ati bis sabi'ati ma baqiya ko wal muradu bika sabi'atin wal muradu bika sabi'atin ma baqiya, yanda yazo a cikin muktasar. Abinda manzo Allah yake nufi da bika sabi'ati ce abinda yayi saura ma baqiya, wato marar kwanukan 10 na ƙarshe, ko dai ya zamanto saura 9 ga wata, kaga daren 21 kenan ko ya zama saura 7 ga wata, ko ya zama saura 5 ga wata. Maulana Mushi Ibrahim radiyallahu anhu yace idan aka samu amara a 10 ƙarshe cikin watan Ramadana ya zama akwai daren Juma'a a ciki, to akwai magana mai ƙarfi cewa wannan daren na Juma'a shine daren Lailatul Qadri. Da akwai wanda suka ce ma sai daren Juma'a take zuwa. To in aka samu 10 ƙarshe mara kuma ya zama daren Juma'a ne. Azumin nan da ya wuce an yi irin wannan ko? A wurin tafsir ma mun faɗakar cewa a kula da wannan dare. Maulana Mushi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce akwai zance mai ƙarfi kan cewa shine Lailatul Qadri. Kuma ai kokari a samu Lailatul Qadri. Tabbas dai duk wanda ya shekara yana qiyamul layl yayi qiyamul layl a cikin Lailatul Qadri. Kuma duk wanda ya samu yayi aikin alkhairi cikin daren Lailatul Qadri, musamman yayi qiyamul layl, Allah ya gafarta masa duka zunubansa. Kuma ita Lailatul Qadri kamar yadda muka sha faɗa, ba wai wani abu ne ake gani ba. Kamar yadda wata mata wai ta taba cewa ta ga Lailatul Qadri, ana ta zo ana mata murna ƙauye. Wayannan su zo ana mata murna wai ta ga Lailatul Qadr. To cikin ƙarin bayani da take ta ce wallahi ko na ganta da bindin ta buzu su kaga Lailatul Qadr ba ta da wani bindi buzu aka ce ai musan gidan wani ce kika gani kin ka azare Lailatul Qadr ce. Muna yara ana ba mu labari a ce wai idan daren Lailatul Qadr yayi duk itace za su kwanta su yi sujada ga Allah. Ai kullun cikin sujada suke wurin Allah ko? Menene Allah yake cewa ya tafayyu zilaluhu adil yamin washimali washama'il sujadan lillahi wa hum dakhilun. Qur'ani kuma sujadan lillahi wa hum dakhilun. Komai yana sujada ga Allah, komai yana tasbih, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Ita Lailatul Qadri dai a dace da daren, kuma akwai alamu da ake gane. In mutum ya dace da ita, Allah ya gafarta masa duka zunubansa, babban abin da ake nema kenan, kuma sai ya matsa da addu'a. Shi Ubay ibn Ka'ab ya ce shi fa daren nan na 27 shi ne. Za ga mutanen Saudiya ma duk haka suka ɗauka. Daren 27 duk wanda suke zuwa umra a cikin azumi za ka ga an taru an cika masallaci fiye da yadda ake cika koyaushe. Kuma daga daren ne ma suke rufewa ko? Wannan zance yana da ƙarfi shi ba. Kaji Ubay ibn Ka'ab sahabin manzo Allah yana rantsuwa akan haka. Kuma malamai suka ce ƙarin dalili akan wannan, sura guda ce da Allah ya ambaci Lailatul Qadr a cikin Al-Qur'ani, ita ce suratul Qadr ko inna anzalnahu. Kuma Allah ya maimaita Lailatul Qadr so 3 a ciki ko inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr sai malamai suka ji Lailatul Qadr yana da haruffa guda 9 so 3 27, suna cewa thalathatun fi tis'atin bi 27. 9 so 3 27 kenan. Saboda haka daren 27 ne Lailatul Qadr ce. Akwai abubuwa da yawa da malamai suke kawowa irin wannan. Ita dai Lailatul Qadr, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi itikafi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ake so a yi itikafi a 10 ƙarshe, 10 na farkon watan Ramadana. Sai da kwanukan suka ƙare,
sai malaika jibril ya zo ya ce ma annabi innal ladhi turidu amamaka abin nan da kake so ka cimma yana a gaba. Sai manzo Allah ya sake yin itikafi na 10 na tsakiya. Da suka kare jibril ya sake zo ya ce mashi innal ladhi turidu amamaka abin nan da kake nema yana can gaba. So kaga shi ma wannan hadisi ya gwada cewa wato lailatul qadarin dai tana a cikin 10 ƙarshe. Lailatul qadari tana a cikin 10 ƙarshe. Innal ladhi tatlubu amamaka haka malaika jibrilu yayi tace ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana akan lailatul qadari kenan. Ana so koyaushe mutum ya zama yana cikin ibada yana yin qiyamul layli musamman da as-salawatur rawatib ba si a watan Ramadana. Kuma abin da yasa Allah ya boye da lailatul qadari a cikin dare ba ayyana ba gashi manzo Allah har ya zo zai fada sai kuma aka dauki abu har suke cewa to idan kun ce masu cewa an dauke lailatul qadari daga wannan lokaci suka ce in kun ce ba a dauke ta ba to wannan fadan da aka yi me asarar me aka yi saboda wannan fadan sai aka ce asarar da aka yi ayyana daren lailatul qadari dan da manzo Allah bai ana fada ba sai ya ce musu rana kaza ne daren lailatul qadari shike. To kuma hikima ne na Allah yakan boye abubuwa cikin abubuwa saboda a girmama su gaba daya. Da an san daren lailatul qadari wani azumin ma gaba ɗaya baya yin qiyamul layl sai daren lailatul qadari kawai sai ya raye da wannan hikimar ta sa Allah ya boye wali cikin mutane. Kana hulɗa da shi amma wali ne na Allah akwai sirri tsakani ne da Allah ubangiji baka sani ba. Wani lokaci ma sai ka ringa ganin wasu abubuwa na bashariya kana ganin kai anya ko in wali ne ai abu kaza ba zai faru musamman in baka da rabon ka gane shi. Me yasa Allah ya boye wali cikin mutane dan duk mutumin da ka haɗu da shi ka girmama shi ka mutunta shi ka ɗauka wali ne salihin bawan Allah. Akwai sa'a ta daren juma'a wadda Allah da yi tsakanin yinin juma'a da daren juma'a wadda Allah yake karba addu'a ita ma sa'a sai Allah ya boye ta dan a raye daren a raye yini da addu'a. Abubuwa da yawa Allah yakan boye su cikin abubuwa saboda a girmama su gaba daya. Wa inna ma shakka shu'batu fi hadha al-harf shi shu'batu yayi kwankwanto a cikin wannan kalima hiya al-lailatu allati amarna biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wa hadathani biha sahibul li an sai wani aboki na sai ya ga mana ci ai ya faɗi haka. Wa hadathani ubaydullah ibn mu'adh haddathana abi haddathana shu'batu bi hadha al-isnad nahawahu wa lam yazkur inna ma shakka shu'batu wa ma ba'dahu amma shi a tashi riwaya bai ambaci shu'batu yayi kwankwanto ba da kuma abin da yazo a baya. Kullun dai abin da muke faɗa muke tabbatakarwa kar ka yadda ka mai da ɗakin ka kamar kabari ya zama kullun da ka shiga sai bacci ka samu wani abu na sallah ka ringa yi a ciki kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kar ku mai da ɗakunan ku kaburbura ku sa wani abu na sallolin ku a cikin gida. Malamai suka ce na salloli sallar nafila ke wasu suka ce a har salatul maktuba ka ibi wata ka ringa yi gida tare da iyalai duk dai malamai sun yi magana akan ita qiyamul layli akwai alkhairai da yawa da ake samu idan mutum ya kiyaye ta. Manzo Allah yana faɗa yake cewa alaikum bi qiyamil layl ina umurtaku ku dinga yin qiyamul layl. Sai manzo Allah ya faɗi wasu abubuwa guda 4 na fadala qiyamul layl. Na farko manzo Allah ya ce fa innahu da'abu salihina qablakum dabi'ar mutanen kirki da suka gabace ku ne qiyamul layl. Kaga in kana yi kayi tarewa a wata kyakkyawar dabi'a ta magabata kayi tarewa da su a cikin wannan kyakkyawar dabi'a. Kuma yan ce salihina hadda annabawa sun shiga as-salihin annabawan Allah ma gurin su shiga cikin bayan Allah salihin. Annabi Ibrahim ya faɗa
yana ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, yana roƙon Allah ya riskar da shi da bayin Allah na gari. To kai wata ɗabi'a mana na ɗabi'unsu don ka samu shiga ciki. Annabi Yusuf ma ya roƙi Allah haka, ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith fatir as-samawati anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka kashe ni ina musulmi, ka riskar da ni da bayan Allah salihai. Manzo Allah ya ce qiyamul layli da abu salihina dabi'a ce ta mutanen kirki qablakum gabaninku, wa qurbatun ila Allah ta'ala, kuma ibada ce da ake samun kusata da Allah in ana yin ta. Wa manhatun anil ism, kuma qiyamul layli tana hana ka kai saban Allah. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, in dai kana qiyamul layli to Allah zai kare ka saban Allah. In kana ko kai kuduri kai abin ba zai yi ba, sai Allah ya kare. Wa manhatun lil ism wa takfirul lis sayyi'at, kuma tana kankare maka miyagun ayyukanka. Shikenan ta hana kai wani, ta kankare maka wanda yake nan, me ya rage? Wata rana akwai wani hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi Abu Firas, Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin sa ya rufe, sai ya taho bakin ƙofa ya kwanta. Da ya ji annabi yana buƙatar wani abu sai ya sauri ya je ya ɗauko. Wata rana sai kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam buta a cikin dare. Manzo Allah ya tashi zai yi sallah, ya kawo masa buta. Sai manzo Allah ya ce to roƙani duk abin da kake so, ka roƙe ni. Manzo Allah ya ce masa salli, roƙani duk abin da kake so. Kun san me ya roƙi annabi? Ya ce faƙultu as'aluka murafaqataka fil janna, ya rasulullah ina so in zauna tare da kai a aljanna. Wannan zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna, annabi Allah ya tanada masa wani gida, darul wasila sunan gidan, a aljanna. Shi kadai ne a gidan, shi kadai ne. Yace gida ne wanda Allah ya riga ya bani, amma ku roƙa mani Allah ya bani gidan. Ya riga ya bani, amma ku yi addu'a. Duk kuka ji an yi kiran sallah, ba lokacin karɓa addu'a bane, to ku roƙa mani darul wasila. Amma Allah ya riga ya bashi. Shine Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati ati sayyidana Muhammadan al-wasila, ko kuma ati Muhammadan al-wasilata. Allah ka ba annabi darul wasila. Wato wannan zai zauna dai kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Manzo Allah ya ce awa ghaira zaka, shin babu wani buƙatar wannan dai ita kake so? Awa ghaira zaka, awa ghaira zalika, haka manzo Allah ya ce masa, shin ba wata buƙatar? Qultu huwa zalika, iyakan buƙatar kenan ya rasulullah. Akwai mamaki cikin wanda zai daga hannunsa ya roƙi Allah, bai fara roƙonsa aljanna ba, bai fara roƙon shi tsari daga wuta ba. Da duk abin da ka samu in baka samu aljanna ba, banza ne abu. Duk kuma abin da ka samu ya zama to ƙarshen ka wuta, to abin ya zame maka banza da yofi ma. Shi yasa bawan Allah, duk ka daga hannunka zaka roƙi Allah, kafin ka roƙi komi roƙi Allah ya baka aljanna, roƙi Allah ya kare ka wuta. In kana da wata buƙatar ta biyo baya, ba abin da yafi wannan. Suna ce dukkan wani alkhairi in dai da ƙarshe zaka je wuta to bai zama maka alkhairi ba. Duk wani sharri da zai same ka in dai da ƙarshe zaka shiga aljanna to bai zama maka sharri ba. Yace ya rasulullahi ni dai ina son in zauna tare da kai a aljanna. Manzo Allah ce ba wata bukata, yace ita kenan bukatar. Sai manzo Allah ya ce masa fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, to ba da taka gudunmuwa ka yawaita yin sujada, wato ka yawaita yin sallar nafila, ka yawaita nafilfili. Kaji in kana son aljanna, manzo Allah ce ba da taka gudunmuwa yawaita yin nafilfili sai mu zauna aljanna tare da kai. Manzo Allah yana faɗa hadisi ingantacce, hadisin
da Imam Muslim ya rawaita, yana cikin sahih Muslim wannan da muke karatu ba mu kai gare shi. Manzo Allah ya ce mutum bai taba dora goshinsa ƙasa yayin sujada ba face sai Allah ya ɗaukaka darajarsa sai ya kankare masa zunubi. Hadisin da aka rawaito daga Sauban bararran bawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace naji manzo Allah sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu alayka bi kasrati sujudi. Sauban ina umurtaka ka yawaita yin sujada fa innaka lan tasjuda lillahi sajadatan illa rafa'aka Allah biha darajatan wa hadda anka biha hadiyatan. Ba za ka taba dora goshinka a ƙasa ba face sai Allah ya ɗaukaka darajarka sai ya kankare maka zunubi. Allah ka ɗaukaka darajar mu, Allah kankare muna zunuban mu, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya bukatun mu na duniya da na addini. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma muna mika ta'aziyar mu ga dukkan mutanen wannan jiha akan rasuwar babban malami a cikin wannan jiha, shine Malam Azzika Argungu. Shekaran jiya Allah ya masa rasuwa, yanzu ma da na baro gida sai da na je can na yi ta'aziyya sannan na dawo. Allah ya gafarta masa. Malami ne sosai kuma ya daɗe, ya kai shekara 83 ake gaya mani. Sannan kuma duk rayuwa gaba ɗaya rayuwarsa ya ƙarar da ita a cikin addini. Tun yana ƙarami ya je makaranta kuma hidimar addini aka yi ta yi har kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a ciki. Allah ya karɓa masa kyawawan ayyukansa, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya masa rahama. Sannan kuma akwai abun ban tausayi da ya faru. Ita mutuwa an sani za ta iske kowa, tunda wannan da muka faɗa rashin lafiya ya rasu. Akwai kuma wadda ta faru mai ban tausayi ta sarkin Gobir a nan jihar Sokoto. Wannan abu ya taɓa zuciyar dukkan mutumin da yake da imani. Abun tausayi da cijo mai shekara fiye da 70 ya shiga hannun yara su ta ba shi wahala tsawon kwanaki da yawa, ya ta neman gudunmuwa wurin al'ummarsa a kasa taimakonsa. Wannan abu bai mana daɗi ba, kuma inda yadda muka ji abubuwan nan haka aka yi, to gwamnatin Sokoto bai kyauta ba, bai kamata a ce kin yi haka ba. Ya kamata ki mutunta al'ummarki, ko wani irin mutum a cikinku ya kamata ku mutunta shi, balle basaraki, ko da ordinary mutum ne ya kamata a mutunta shi. Rashin kimanta mutane shi yake kawo abubuwa da yawa. Shi talaka in ka gwada yana da mutunci sai ya zama bawanka. Wannan abu ya ba mutane tsoro sosai. Na ji Essa tana bayani da kuma wani ɗan shi duka social media, abun da ya daban tausayi daban takaici. Yanda a yi ta neman gudunmawa, shi da kanshi na ganshi yana cewa an sa ƙarshen ranar Laraba, idan ba a kawo ba sun ce za su kashe shi, kuma ba a kai gudunmawa ba har aka kashe shi. In dai akwai hanyar da za a bi, don wani lokaci mutumin da yake nesa abu ya gagara ne, amma kai baka san ya gagara ba. Ta yiwu kila sun bi hanyar da ya kamata su bi, abun ya gagara, Allahu alam. Amma dai yana da kyau su fito su yi ma mutane bayani. Wannan abu ya tsaya a rayuwarmu, ba mu ji daɗinsa ba, kuma muna miƙa ta'aziyya ga iyalansa da kuma mai girma sarkin musulmi da dukkan al'ummar musulmin Najeriya. Muna miƙa musu ta'aziyyar wannan rasuwa mai ban tausayi. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Wannan yake sa nake tuna da wani hikaya da ake badawa ko su mutane. Wani basaraki, babban basaraki, sai aka kawo mashi wani mutum na wani gari na wata ƙasa haka, yana nesa da su. Da ya zo sai ya riƙe shi, kwana da kwanaki ya riƙe mutumin. Mutanen garin suka shirya duk wani babba a garin, duk wani mai wata alfarma, aka taru aka hawo dawakai, aka zo aka iske mutumin, aka iske sarkin da yake riƙe da wannan mutumin. Makiyayi ne ma fa, mutumin makiyayi ne, ba basarake ba, makiyayi ne. Amma da suka zo sai suka ce, ranka ya daɗe, wannan mutum ne mai girma a wurinmu, jagora ne a cikinmu, Allah muna so ka ba mu shi.
shi ne sarkinmu, haka suka ce mai, shi ne sarkinmu, kuma mun zo maka da kuɗi da yawa da dawakai da bayi don ka ba mu shi. Ya ce shi ne sarki ku ce, to me yasa bai bayani ba da ya zo, ai bai gaya mani ba, sarakuna suna da alfarmar da za a sake su. Ya ce ku je da kuɗinku, ku koma da kayanku kuma ku ɗauke shi ku tafi da shi. Bayan sun tafi da shi, sai daga baya labari ya je masa cewa wannan mutumin fa ba sarkinsu ba, makiyayi ne ba. Sai ya haɗa delegate ya ce ku je garin nan ku tambaya mani su, me yasa suka yi mani haka. Suka ce ranka ya daɗe, hanyar da za mu bi kenan mu kubutar da shi. Mu ba za mu iya zama ba mu kare haƙƙin makiyayi cikinmu ba. Mun ga wannan hanyar da za mu bi ita ce hanyar da za mu bi mu kiyaye martabarsa, shi yasa muka bi maka haka nan dan ka ba mu shi. Makiyayi aka yi masa haka, balle ba saraki yana hannun mutane, yana ta kira ga al'umma a taimaka masa. Na ji yarsa ta faɗa ta ce, da kumbanmu da za mu bi hanyoyi da za mu je mu kubutar da babanmu. Ta faɗa, ku kuka tare mu kuma ku ba ku fitar da shi ba. Wannan abu bai daɗi ba, Allah ya gafarta masa. In dai kwana ya riga ya ƙare, ya riga ya ƙare, amma wasu hanyoyin ne na ƙarewa kwanan ba su da daɗi kamar irin wannan. Wannan bai faranta mana rai ba, ba mu ji daɗi ba, mun so a ce an taimaka masa. Ko da bayan an karɓo shi ne ya rasu, an dai karɓo shi an taimake shi, duka za mu ji sanyi a cikin rayukar mu da kanmu ranmu ya ɓaci. To ina za ka ce to iyalansa fa yaya suke ji? Mu kanmu abin ya ɓata mana rai, ba ma jiha mu guda da shi. Ni ban ma san shi ba in ba wannan ganin na cikin abin nan, amma dai ana tausayawa mutum musulmi yana dan Allah ku taimaka mu, dan Allah ku taimaka mu, ba taimake shi ba har sai da aka kashe shi. Allah ya gafarta masa, ya dai shahada kamar insha Allah. Duk wanda aka kashe shi ba da haƙƙi ba fa huwa shahidu. Allah ya gafarta masa, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kai mana ƙarshen wannan lamurra. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fati. Alhamdulillah. صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.